danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Ya sunan yaron? Kai ubanka ya durin uwarka kuma bura ubanka ubanka ya ci durin uwarsa gaban ciya mu hake mu ga mai fara tsokana ka ubanka ya ci durin uwatar ciki da bano na gudun uwarka mai gida ya kira ku shiru da rabbana ba wala mudubin kera jikinka yana jikina to da ko shi ka kalli fuskarka ka dauko mana nace ka kalli fuskarka na lillahi wa inna ilaihi raji'un oke zan dauko idan ka kalla duk abin da fuskarka ta nuna maka maza ka zo gida ina neman ka da rabbana ba wala lafiya oga aiki ya kwaci me yake faruwa oga ne ya gajanci lissafi ya kwaci kai sha lokaci 18 na dawowa kai bakka je ko ina dan uwa da ka sai ne ma hukunci cire wannan abin na kunnanka ba na so ne bi babu rasa nan duniya in kuma rasa kiyama shi isa nake dan zagayowa dan kawo ma gaisuwa dan samu wata albarkata ka dama ina da tasuwa ta nan haɗe su ne collaboration amma me ka taba tsina na mana tun ta ka haife mu ba abin da ka taɓa mana yanzu dubban nan abin bane ga dan juma nan ya biyo sauna duna ma shi baya yan sace baya kwace amma ko ban mali bai kai shi shan dola ba kin ji ko shikenan sabbatu ya ta so man ya ta ka Ni uwar da ba na taso, sada shi an dawo, boka kai ma gaishe ka, dindimi kake baka da tsoro. Ni uwar da ba na taka, ni na fi ƙarfin yaro, sai dai baban yaro. Ni man diya ƴar mamman, in dararo sai kan soro. Ni tufa maɗaukar ɗaki, ƴan mata duka ku juyo, dan ni ce babbar ashi, dubu ƙananan ashoshi. Kayan sawa na zarci, sarƙoƙi na zarci, takun ƙasaita ne ce, ko ƙamshi da turare ne ce, ni ce hajiya kande, ni makiya na zo, ni uwar da ba na zo, ni bilki. Wallahi summa tallahi wallahi Allah abule nake so wallahi ƙarya kike wallahi tallahi sai na aure wallahi ni wallahi abule sai ka aure ni kai Allah ta ita doguwa ce ni gaje wallahi tallahi abule nake so kai ya kace kowa akan abule wallahi tallahi baki isa ba kin isa Allah ya kashe abule ka ce ba da tarbiya ko in ce kun ce ba da tarbiya hijabu ma islamiyan arowa ne yanzu da na tashi har da riga sai da na je na aro saboda in fito social media a ganna a duniya ko to ka zage ta kuma cikin umma na ne in ka zage ta kowa ya tsaya maka sai ya zage ka muna nan aljanna za mu haɗu da kai da izinin maka addu'a Allah ya idan ban ganka a wuta ba sannan insha Allah cikin matan da baka so mu fito sai mun fito matan da Allah ubangiji da kanshi yake alfahari da su muna son mu kasance cikin wa'annan matan muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkhara in kaji gare ka in baka ji ba gare ka ai idan kana so ka shiga musulmin arziki ba za ka yi TikTok ba kina ji da kai haka na wai zagi abin da nake son ka sani wannan abun in kana so a ja shi ya nisa sai ka ga kai kana tunanin ko kai ka isa dan Allah ka ba mu address naka garin da kake kaga iya rashin Ko kun san cewa rikici sai tsoho, zuciya sai buduru, zargi sai kurma, zumuɗi sai ango, sauri sai buzu, ayaba sai buri, kishi sai mata, iyayi sai mummuna, jan aji sai kwaila, ulala sai dogari. To ku ƙara naku a gaba ba. 'Yan boko idan suka gama karatunsu na boko suna bautawa wuta. Bautan wuta suke yi. Manyansu duka kuma sun faɗa ga abin da suke cewa fire in the mountain, round, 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 fire in the mountain, round, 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 wannan haka suke faɗa, ka je ka duba. In kuma kana so ka san da wannan a cikin technology ne, idan ba ka san technology
Don Allah siraran matan ga in kun tai wurin buki rawa ba dole bane sai ku rinka tsalle kamar an tsoma liftan cikin shayi ni abin gana ban mamaki. Shi yasa in na dawo kaga jikina na ta ciyo. Yawa Allah ki ruwa mai asiri rawa ta ƴan lukutaye ta. Ha ba mai gida ai ko mu ma in kiɗi ya kiɗi ba ma sanin mu har rawa don Allah ka bayyana hakan ga. Karuwa aka ce. Kike kiranta karuwa? Kwarai kuwa. Kike kiranta karuwa? Wannan ce karuwar? Waya ya kashe ni an faɗa karuwa ce. Karuwa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah iskanci ne wannan. Karuwa ce munafuka an tayar maka karuwa ce ni ba sani sama karuwa ce sai ka sake ta. Kika ga